Barkanku da zuwa MKZ Nobel TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Assalamu alaikum, har yanzu dai muna nan a ci gaba da karanta littafin nan mai suna Mahaɗin Rayuwata. Littafin Mahaɗin Rayuwata babi na 5. Yau sati guda kenan da zuwan Almansur gurin Amira kuma bai sake dawowa ba. Amira ta yi juyi akan kujerar anti, a kullum sai ta yi tunaninsa. Burinta bai wuce ya zo ta gansa ba, ta sanar masa ta amince tana son sa. Me yasa ya ƙi dawowa? Tambayar da take wa kanta a kullum kenan. Kimanin mako gudan nan ko bashi da lafiya ne? Wata zuciyar ta sanar mata. Sosai gabanta ya faɗi ta ce a fili, Allah ya sa lafiyarsa ƙalau. Haka ta wuni ranar cikin rashin sukuni. Anna har kiranta ta yi ta tambaye ta lafiya, domin lura da ta yi a 'yan kwanakin nan ba ta cikin sukuni. Wai ni Amira, lafiyar ki kuwa? Na lura da ke sam kwanakin nan ba kya cikin walwala. Ƙasa ta yi da kanta bata iya ƙarya ba, amma sai ji ta yi bakinta na farta. Anna, babu abin da ke damuna. Ƙura mata ido ta yi. Kin tabbata? Gyaɗa mata kai ta yi. Idan na yi magana mai tsawo hawaye da nake ɓoyewa sai sun zubo. Ki je ki ci gaba da aikin ki. Jiki a sanyaye na bar gurin na je na ci gaba da wankin da nake, kayan school da na Islamiyya. Zuciya ta cike da tunanin Almansur. Ni kaina ina mamakin yadda lokaci ɗaya ya shige min zuciya. Na yarda da shi, na aminta da shi, ko don goyon bayan da anti ke bani ne? Oho. Anna kuwa bi na ta yi da kallo, tana mamakin yadda na ƙara sanyi. Ta san ni daman ba mai hayaniya ba ce, amma shiru na a 'yan kwanakin nan ya yi yawa. Ta fi zaton ko tsakanina ne da 'yan uwana 'yan uba, don ta san rashin jituwar da ke tsakaninmu. Washe gari a boko Zaliha Nasir ta kawo 'yan ajin mu cingam da biskit da su minti wai na sa ranar bikin yayarta. Na ce kawai bata bamu ba, don har na sai bata ba. Sai labari take bawa 'yan class, musamman 'yan group ɗinta, cewa mijin da yayarta za ta aura ya haɗu, ga kuɗi da ilimi. Da aka yi break muna zaune, don sai bata ce, ni wallahi Zalihan nan haushi take bani. Ko dan yayarta za ta auri kyakkyawa, meye nata? Na faɗa. Sai ka ce a kansu aka fara auren mai ilimi da arziki? Wallahi ta bani haushi. Sai wani hura hanci take, ko ita ce za ta aure sa sai haka. Kawai na ce, don ko magana bana son yi. Tunani na gaba ɗaya da hankali na ga masoyi na Almansur. Jin abin da Nusaiba ke cewa ya sa dawo da hankali na gare ta. Amira, wani ne ya ce yana so na, abokin yayana ne Shahid. Ni gani nake ban isa a ce na fara zance ba, balle wata soyayya. Duka nawa shekarun nawa suke. Gashi daman 'yan gidanmu sai sun yi karatu mai zurfi suke aure. Har yanzu fa babbar yayanmu ba ta yi aure ba. Abanmu ya ce sai ta kammala karatunta ta fara aiki tukun. Ni wallahi na rasa me zan ce wa Shahid ya rabu da ni. Kallonta nake yi sosai kamar in bata labarin na saurayin. Sai kuma na fasa na ce, addu'a zaki, sannan ki sanar masa ra'ayin mahaifinku. Ta ce ya san komai fa Amira, abokin yayana ne. Wuni yake gidanmu, sai dai idan suna makaranta, dan shi ma karatu yake. Na ce da sauƙi kenan, tunda na gida ne. Kin ga zai iya jiran ki kenan har ki kammala karatun ki. Ta ce rabu da shi kawai Amira, ni wallahi bai mun ba. Haka dai muka ci gaba da hirar mu har aka koma class. Da aka tashi direban su ya sauke ni kofar gidanmu. Kamar kullum da sai bata kalle ni ta ce, dan Allah ki gaishe min da yaya Bashir da kyau. Na ce zai ji, amma shi ɗaya kike gaisarwa? Ta ce to da Anna da anti, amma gaisuwar ta tashi tafi yawa. Murmushi na yi tare da sauka daga motar. Na ce shikenan za su ji, sai mun haɗu tomorrow. To, ta amsa. Direban su ya ja ta suka wuce. Ina shiga gida ina tunanin wannan abu. Shi kansa yayi Bashir kullum sai ya ce na gaishe masa da Nusi baby. Haka ita ma idan kuwa ta shigo gidanmu ta iske sa ta fara ɓoyewa kenan, wai kunyar su take ji. Na rasa dalilin wannan abu. Shi kuwa ya bi ta har ɗaki ya dinga janta da hira. Ina shiga ciki muka ci karo da Sadiya. Tana ganin ni ce ta hau surfa min zagi ta uwa ta uba. Ta ci kwalata tana zagi na. Yaran gida kuwa tuni suka taru suna kallon mu. Iyaye ma duk suka fito. Sadiqa ce ta ce, wallahi Sadiya ki mata dukan tsiya, tunda bata da mutunci,
ba ta ga tana zuwa makarantar masu kuɗi ba, dole ta yi wa mutane iskanci. Sadiya na jin zugin da Sadiqa ta mata ta ja hijabi na tun daga sama sai da ta dure sa ƙasa. Raina ya ɓaci ƙwarai da gaske. Yaya da ina su cewa suke kin yi daidai. Yara an yi gadon munafurci irin na uwarsu. Hawaye ne ya fara zubo min saboda takaici. Anna na jin su, tana aikinta ko ɗagowa ba ta yi ba bare ka gane tana sauraron su. Maryam yaya ta ce ta ja Sadiya da ƙarfi nan fa suka fara kokawa. Faɗi take, dan kun ganta shiru ba ta kula ku shine komai ko kwaso kanta, to wallahi ba ku isa ba. Ai ko dukan Sadiya take sai da ta mata likif dan Maryam ba dai ƙarfi ba. Sadiya ta ce, wannan ai zalunci ne. Ita ma ta shigar wa Sadiya. Maryam ta jefar da Sadiya wacce duk jikinta ya saki saboda wuya. Ta danko wuyan Sadiqa ta fara jabga. Inna da yaya ganin Maryam ta dage tana bugun yaran su yasa suka fara zaginta. Ita ma ta fara mayar musu da martani domin san bata da mutunci in dai akan gaskiyarta ne, shi yasa in dai tana gidan basa takalarta da faɗa sai sun gabata nan, domin daga su har iyayensu ba ta bari ba. Sai da Anna ta tsawatar mata sannan ta yi shiru. Anna ta ce, Maryam ban san rashin kunya, su ɗin ba iyayenki ba ne? Da sauri Inna ta ce, a'a ba mu haifi fitsararriya ba. Maryam ta ce, ga manyan fitsararru nan aikon aifa. Anna ta ce, Maryam ki wuce ki bar gurin nan. Hannuna ta kama muka nufi ɗaki tana min masifa. Wawiya kawai, ki tsaya su yi ta yi miki rashin mutunci kina rabuwa da su. Ke ga mai haƙuri ki tsaya ana cutar ki. Bayan mun shiga ciki ta sake kallo na ta ce, ki daina yi wa mutanen gidan nan kuka, idan ba haka ba za ki sha wuya a banza. Wallahi ni dai ban ce mata ƙala ba. Sai ɗaukar hijabi na yi na hau keken ɗinkin Anna ina gyarawa da yake tela ce Anna ta, mu ma ni da Maryam duk mun iya. Anti ce ta sa ni suyar wainar fulawa ka lallaɓa a kicin ɗinta. Bayan na gama na rufe bedroom ɗinta don kwanci take ba ta da lafiya. Ta ce ba za ta iya cin komai ba sai wainar fulawa. Ƙaramin tebur na jawo na ajiye mata a gabanta, na buɗe mata roba haɗaɗɗen yajin da na daka mata. Tunda ta fara rashin lafiyar take kwaɗayi, daga ta ce wannan take sosai ta ce wancan. Dan ciki gare ta ƙarami yana ba ta wahala sosai. Don ko aiki kwana biyun nan bata je ba. Tare muka ci wainar fulawan ta kora da lemun kwali. Komawa ta kwanta ta ce, Amira Allah ya miki albarka. Kin ga kin taimaka min wallahi wunin yau duk abin da na ci sai ya dawo min. Amma kin ga wannan ya zauna. Na ce haka ne anti, ni wallahi tausayi kike bani, a ce duk abin da ka ji sai ka yi amai. Ke dai bari kawai. Haka muka ci gaba da hirar mu. Daga bisani gyara mata ɗaki ne sannan na wanke kayan da muka ɓata wajen suyar. Sannan na koma ɗakin Anna. Na iske Yaya Bashir ya dawo gaishe sannan na zauna kusa da Maryam da ke gyaran farce. Yaya Bashir ya ce, Amira yaushe zaki kai ni gidan su ƙawarki Nusaiba? Ɗaguwa na yi na kalle shi na ce, ni ba ban san gidansu ba, haba dai ƙawarki ce fa. Yaya Maryam ta ce, ai Amira ba ta da kirki. Ba ta taɓa zuwa gidan su Nusaiba ba, amma ita tana hanyar zuwa gurinta. Da ce, kai Yaya Maryam, kin san fa ban da lokacin yawo. Yaya Bashir ya ce, zuwa gidan su ƙawarki ne yawo? Ke dai kawai abi maganar Maryam. Turo baki na ne gaba cikin shagwaba na ce, ni fa ba haka ne ba. To ya ne cewar Maryam? Da ce tunda kun ce haka, ya ka sa mana rana sai mu je. Ya ce a'a ki fara zuwa ke ɗaya kafin mu je. Ya ce shikenan ranar Alhamis sai na je idan Baba da Anna sun bar ni tunda muna cikin hutu ne. Ya ce shikenan zan baki sako ranar da zaki. Na amsa da to yaya. Haka kuwa aka yi ranar Alhamis na shirya tsaf domin kai ziyara gidan su ƙawata Nusaiba, domin na tambayi babanmu ya amince da zuwa na sannan ya bani kuɗin mota. Ita ma Anna ta amince, wata atamfacin jiki na riga da siket sosai ta yi min kyau kamar saboda jikina aka yi ta. Ɗinkin ya zauna sosai, ban yi wata kwalliya ba sai kwallin da hoda kaɗai da na shafa da man leɓe, amma ba ƙaramin kyau na yi a hakan ba. Na tufke uban gashi na da ribam sannan na ɗaura kallabi na saka babban hijabi na har ƙasa da safa sannan na ɗaura niqab. Maryam ce ta shigo, ni kuwa zan fita. Kallo na ta yi sama da ƙasa ta taɓa baki da cewa, kai Amira sai ka ce wata matar malam, ke duk inda zaki sai kin saka babban hijabi da niqab,
ko da maƙota za ki shiga sai kin sa. Jiya da muka je siyo wa anti magani da baki sa niƙab ba, ɗazun Habu mai kemis ke tambaya ta wai baƙuwa muka yi, na ce yaushe, ya ce wai wacce muka zo jiya da ita, na ce to ƙanwata ce Amira, ya ce ba dai mai saka niƙab ba, na ce ita har rantse min yayi wai wallahi bai taɓa ganin fuskar ki ba sai jiya, ya ce wai dama haka kike da kyau dole ki dinga rufe fuskar ki, na ce kai yaya Maryam dama haka Habu ke da surutu, ta ce ai kaɗan ma kika ji, zuwa ne na yi wa Anna sallama, na je wajen anti ma na yi mata sallama na wuce. Bayan na amshi saƙon yaya Bashir ban san ko me ba, ban kuma nemi sani ba, na yi wucewa ta. Keke napep na tara a bakin titin layinmu, na masa kwatancen inda zan sauka kamar yadda Nusaiba ta yi min. Bayan mun kai na ɗauki kuɗinsa na biya shi, waige-waige kawai nake ganin manyan gine-gine. To wanne ne gidan? Na tambayi kaina. Tafiya na fara a hankali zuwa Brown Gate domin ta sanar min kalar gate ɗin gidan kenan da kwanon gidan. Na fi kyautata da san gidan ne, don haka kai tsaye na nufisa, hannu na sa na fara bugawa, sai da na buga sau 5 sannan gateman ɗin ya leko da ta ƙaramar ƙofa. Lafiya? Ya tambaye ni. Na ce don Allah nan ne gidan su Nusaiba Hassan? Nan ne, ya bani amsa. Ni ce wurinta na zo, ƙawata ce. Kallo na yi sama da ƙasa, ina zuwa bari na sanar mata, har ya wuce sai kuma ya dawo. Wa zan ce mata? Na ce Hawwa'u Sa'ad Kabir. Ya juya tare da rufe ƙofar. Ina nan tsaye wajen minti 5 sai na ji an buɗe ƙofar. Nusaiba ce ta fito, tana gani na ta rugo da gudu ta rungume ni. Oyoyo Amira ta, yau ke ce a gidanmu, lalle kin yi min bazata. Muka ɗunguma zuwa cikin gidan, mai gadi ya bi mu da kallon. Gaskiya na yi mamakin ganin irin gidan su Nusaiba, iyayenta masu kuɗi ne sosai, gidansu ƙarshe ne gaskiya ya haɗu. Muka shiga babban falon gidan, mahaifiyarsu da yayinta duk suna falon, kasancewar cikin hutu muke kowa yana gida. Har ƙasa na duka na gaishe da sauri ta daga ni tare da zaunar da ni kusa da ita, tana amsa cikin far'a. Na gaishe ta babbar yaye su Salma da Sayyid sai Faruk, dukansu suka amsa cikin far'a da sakin jikin da ni. Da yake na ɗage niƙaf ɗina tun da na shigo. Salma ta ce wow, dama haka Amira ta take, ai muna shan hirarki gurin Nusaiba. Sai da ya ce gaskiya ta ci a koɗa ta irin wannan kyau haka. Faruk ya ce gaskiya ne Amira, muna shan zancen ki gurin ƙawarki. Murmushi ne ɗauke akan fuskata, na kalle su na ce na gode. Salma ta ce kin ga mu fa ki saki jiki, kin ga mu fa mun san ki tuntuni a bakin kanwar mu, don haka ki saki jikinki da mu kamar yadda Nusaiba ke yi a gidanku. Gyaɗa kaina kawai nayi ina murmushi. Nusaiba ta ce kun san na ce muku ƙawartawa ba ta da yawan surutu. Umma ta ce kun zo kun cika yarinya da surutu. Dan Allah Nusaiba kai ta bedroom ɗinki, ki zo ki kai mata abu motsa baki. Kamar tana jira ta kama hannuna maka nufi ciki. Wayewar 'yan gidan su Nusaiba ta burge ni da yadda suka ja ni jiki. Gashi ba laifi, su ma kyawawa ne. Alhaji Hassan Muhammad shine sunan mahaifinsu, mai arziki ne sosai daga shi har matarsa Hajiya Bilkisu 'yan boko ne sosai. Babban ma'aikaci ne domin likita ne wanda ke aikinsa a ƙasar America. Haka yasa bai cika zama nan ba, sannan yana da babban asibiti a nan wanda ya zuba ƙwararrun ma'aikata. Ita kuwa Hajiya Bilkisu koyarwa take a jami'ar jihar Kaduna. Babbar 'yarsu ce Salma, sai Sayyid, sannan Faruk, karamar su ce Nusaiba. Dukansu karatu suke. Mahaifinsu mutum ne mai matuƙar ƙaunar ilimin boko, don ƙa'ida ne na ƙarshe. Dan ƙa'ida ne na ƙarshe, sai dai akwai shi da kirki da son mutane in dai ba za ka kushe karatun boko ba. Hakan yasa yaran nasu duka suna da karamci, suna ƙaunar jama'a da ba ruwansu da kai mai kuɗi ne ko akasin hakan. Kowaye Allah ya haɗa su zama da shi, sun iya mu'amala da mutane. To masu sauraro mu dakata a nan, kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari. Kar a manta da danna mana subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.